Labarin wani jaki da sa. A wani lokaci, an yi wani mutumi mai suna Mudi, wanda Allah ya yi wa arziki sosai. Kullum idan dare ya yi, sai Mudi ya yi ta addu'a, yana roƙon Allah ya ba shi ilimin fahimtar maganar dabbobi. Duk inda ya ji labarin wani shehun malami, sai ya aika masa da kuɗi, domin ya yi masa roƙo Allah ya biya masa wannan buƙata. Ana nan, a kwana a tashi, Ubangiji majiƙan bawa ya karɓi roƙonsa. Wata rana Mudi yana barci, wanda ya farka da assalatu sai ya ji wani akuya ce, "Ahayye nanani aku." Sai wani kunkuru ya ce wa aku, Kai, gaskiya aku kana da murya mai daɗi. Don ma ina mara yanzu. Mudi ya ɓingire da dariya, har ya rasa abin da yake ciki, ya godiya ga Allah bisa amsa masa roƙonsa da ya yi. Sai ya fita wajen yaransa, aka yi ta taɗin duniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Da rana ta yi zafi, sai Mudi ya shiga gida, ya ɗauko buzu ya fito gindin bishiya, ya shingiɗa a kan buzunsa. A kusa da bishiyar, akwai sansa da ake yi masa noma da shi, da kuma jakinsa na hawa, suna tare kusa da kusa. Yana nan kishingiɗe, sai ya ji sannan ya ce wa jakin, Kai dai ka ji daɗi. Barorin gidan nan ko da yaushe hankalinsu na wajenka. Dubi har wanka suke yi maka, su baka abinci irin wanda kake so. Ni kuwa gani kullum sai dai a sa maƙetacin bawan nan ya tafi da ni gona. In yi ta aiki tun daga fitowar rana har zuwa faɗuwarta. Ba wannan ma ke bani haushi ba, sai duka na da ake yi in na ɗan tsaya in sarara. Da jaki ya ji haka, sai ya ce, Ai duk wannan sakarcin naka yasa suka raina ka. Tunda suke zuwa ɗaura maka kaltibeta, ka taɓa tunkuyin wani daga cikinsu ko baka taɓa tunkuyin su ba ma. In kana tasan musu kamar zaka danne su, kaga sun fara rage maka azaba. Gashi Allah ya baka ƙarfin da zaka neman ma kanka girma da shi, amma wautarka ta hana. Sa'a ya ji daɗin abin da jaki ya gaya masa, ya yi masa godiya bisa nasihar da ya yi masa. Mudi dai yana gefe yana jin su. Da gari ya waye, sai bawan nan ya ɗauko galma ya ɗaura wa sa. Ya tafi da shi gona, suka yi aiki suka komo. Bayan haka, bawan nan ya zo ajiye shi a inda yake, sai ya ga ya tasan masa kamar zai halaka shi. Bawan ya rufta da gudu da ƙyale tsira, shi kuma sa ya dawo ya kwanta abinsa. Bayan wani lokaci, sai bawan nan ya kawo masannan abinci, don ya san yanzu san ya huce. Yau sannan lafiya ya haukace ko kuwa yana jin ƙishirwa ne? Da gari ya waye, sai bawan nan ya dawo domin ya ga sannan ya yake, sai ya tarar da shi kwance, ya mimmiƙe ƙafafunsa, yana ta nishi. Ya dubi abincin nan da ya kawo masa, ya ga yana nan yadda ya ajiye shi, san bai ko taɓa ba. Ga ruwan kuma da ya kawo ba abin da ya taɓa shi. Da ganin haka, sai bawan nan ya ce, Haba, na san aya haka, haukacewar da sannan ya yi jiya ba banza ba, ashe yana da gaskiya, shi kaɗai ya san abin da yake ji, yau dai bai kamata a je da shi gona ba. Bawan nan ya ruga ya gaya wa Mudi haka. Da Mudi ya ji haka, sai ya ce a rai, wato sannan ya bi shawarar da jaki ya bashi. Saboda haka sai ya ce wa bawan nan nashi, ya je ya kama jakin ya tafi da shi gona, ya yi noma da shi a maimakon sa, kada kuma ji tausayinsa ko kaɗan.
Bawan ya tafi ya kama jaki, ya kai shi gona, ya yi ta aiki da shi tun da sanyin safiya har rana ta faɗi. Sa'annan bawan ya koro shi suka dawo gida, ya kawo shi hajaran majaran. Mudi na ƙofar gida, ya ga sun dawo, ya dubi jaki, ya ga lalle kamarsa ta sauya. Ya tambayi bawan nan yadda suka yi da jaki, sai ya gaya masa duka yadda suka yi. Bari in bi jakin, in ji yau kuma me zai ce wasa. Kai, yau in an kawo maka abinci mai ka ƙulla kuma za ka yi. A'a, har wata dabara ce da tafi wannan da ka gaya mini. Gashi yau duk ranar nan da aka yi, sai kwance nake cikin inuwa ina hura hanci. Aini wannan makwabtaka da kai ta yi mini amfani. Kai sakare, kana nan kwance baka san abin da ake ƙullawa a yi maka ba. Yanzu nan da zan shigo na ji ubangidan nan namu na cewa bawan nan nasa, tunda ba ka iya cin abinci balle ka yi wani aiki. Gobe sai ya je ya kira sarkin fawa, ya zo a yanka ka a yi rarraba da kai. Da kamar in kyale ka, sai na ga yadda ka yadda da ni haka, har ka bani shawara bai kamata ba in ci amanar ka, don an ce kowa ya ci amanar wani ko ba jima ko ba daɗe sai ya ga sakayyar Allah. Abinda na ga ya fi yanzu in sun kawo maka abinci ka sa hankalinka ka yi ta ci sai ka ƙoshi. Wallahi in ba haka kai ba, in gaya maka gaskiya gobe war haka kai kuma sai labari. Wannan fa magana ta kama sa, nan take ya kama kiwo ba ji ba gani, yana ta godiya bisa wannan nasiha da jaki ya sake yi masa. Mudi ya kurawa sa ido, yana dariya, yana ta mamaki, yana cewa a ransa. Ashe duk abin nan da muke aikatawa dabbobi sun sani, Allah dai ne bai ba su bakin da za su farta mana ba. Yadda Allah ya hore mana su haka, ba don ƙarfinmu ba, ba abin da ya fi, sai mu riƙa sauwaƙe masu wahala matsananciya. Mu tuna duk abin da muke ji, su ma suna ji, mu lura da su, kamar yadda za mu lura da kanmu. Kada mu gode wa Allah da mugun aiki. Daga nan sai Mudi ya tashi, ya kira bayansa, ya hore su da su riƙa lura da dabbobinsa da kyau, kada su saka su yi abin da zai wahalar da su fiye da kima.